Assalamu alaikum. Barka da zuwa wannan channel ta mai albarka. Insha Allah yau zan muku bayanin wani abu da ke cikin wannan deck screener wanda kusan yana da mahimmanci gaskiya sosai, duk da dai kusan in ce maka ma like automatic yake generating, amma dai yana da matuƙar amfani kusan shi. Daman ɗan dakata da ɗora videos akan wannan channel, amma insha Allah yanzu dai za mu ci gaba da ɗorawa. Saboda haka muna buƙatar subscribe da kuma ku danna alamar ƙararrawa domin insha Allah za mu ci gaba da ɗora sabbin videos yadda za ku riƙa samun notification. Za mu yi duba kan wannan hofi ɗin insha Allah yanzu. Wannan abubuwan nan gurin GoFlow Security, Quick Intel da Token Sniper insha Allah kansu ne zan yi wani ɗan bayani. Akwai wasu abubuwa da suke ɗauke da shi. For example kamar wannan na farkon nan GoFlow Security, like kun ga sun sa akwai 4 issues, kamar akwai like wasu matsaltsalu da suke tattare da su. Ga su nan wannan abubuwan da suke ƙarƙashin GoFlow Security nan. Na farko akwai tax modifiable, ownership renounce, blacklist, whitelist, buy tax, sell tax, hidden owner, open source, honeypot, proxy contract, mintable, transfer possible, trading cooldown, can't sell all, owner can change balance, is anti-well, holder count, LP holder count, owner liquidity full kenan, liquidity full holder count, creator address, creator balance, owner address, owner balance. So insha Allah za mu muku bayanin wannan abubuwan gabaki ɗayansu ga sunan guraren. Sai kuma wannan Quick Intel duk da dai kusan abubuwan iri ɗaya ne haka. Shi kuma Token Sniper sai mun shiga can ciki za mu bayani insha Allah. A nan dai kun ga bai yi winning ko ƙwara ɗaya ba. Cikin kaso 100 bai samu kaso ko guda ɗaya ba na yabo misali daga Token Sniper. Sai kuma nan guraren like wannan alama ce ta kaman a ce to the moon haka, kun gane ai, irin LFG ɗin nan tashi sosai coin zai tashi. Wannan kuma alama ce ta red flag, ga ta nan ma red flag. So alamar tashi mutanen da suke goyon baya duka mutum 45. Alamar red flag kuma kun ga mutum 84. Kun ga aƙalla mutanen da suke ganin cewa wannan coin ɗin bai da kyau sun fi yawa akan wanda suke ganin yana da kyau. Amma kuma duk da haka za ku ga ɗan motsa sosai, tunda kun ga gabaki ɗaya gashi nan kwanan shi 1 da awa 6 yanzu. Sannan kuma kun ga yanzu haka yana da market cap 9.5 million. Ga fully diluted valuation na shi ma 9.5, za ku ga daidai yake da market cap. Sannan kuma ga liquidity nan mai kyau 1.1 million market cap. Ga shi nan ga volume nan cikin 24 hours ɗin an yi sayayya $7.2 million. Ga buy volume ga sell volume, ga sales ga buyers, ga makers nan mutum 5,203 total kenan. Ga kuma wannan buyers and sellers na makers. So insha Allah bari mu je kai tsaye kan wancan bayanin na wannan abubuwan da zan muku bayanin su. Bari mu fara daga nan ƙasa. Kan kowane in ka zo ka taɓa shi za ka ga sun ɗan yi ma ƙarin bayani a kai. Kamar wannan owner balance ɗin da na taɓa kun ga sun rubuta token held by the contract owner. Wato adadin coin ɗin da wanda ya ƙirƙiri contract, wato kamar developer da ya ƙirƙiri coin ɗin kenan, adadin abin da yake riƙe da shi na wannan na coin ɗin kun ga sun sa 0.00%. Suna nufin bai ɗauke da komi, bai riƙe komi ba a hannun shi. So amma ba ka tabbatar da hakan ba, dole sai ka je can cikin
tunda yanzu kamar wannan kun ga yana kan base network ne wannan coin ɗin. So dole sai ka je can cikin base scan ka yi bincike, ka ɗauki contract address ɗin wannan coin ɗin ka bincika shi a ciki, sannan za ka tabbatar da cewa bai riƙe da komai. Saboda wannan bayanin da nake muku like wannan abubuwan duk suna generating ne kusan automatic abinda contract address ta riƙe ko kuma aka rubuta mata a jikinta. So kai za ka iya zuwa ka rubuta abu a jikin contract address like ƙarya ne ko gaskiya ne dai. So in ƙarya ne dai kuma ka rubuta kaman kai a wajenka ƙarya ne ka rubuta a jikin contract address kuma ka rubuta gaskiya ne haka misali. So kawai abinda contract address ta rubuta so shi wannan kawai zai generating ne. Kun ga ba zai san yaya ne ba kawai. So shine nan guraren. Sai kuma owner address. Wannan shi kuma owner address ɗin nan address ɗin shi wanda ya amfani da shi ya yi developing ɗin token ɗin. Contract owner kenan like duk kusan dai abu ɗaya ne kawai. Sai kuma creator balance shi ma dai gashi nan babu komai. Dukansu wannan ga su nan creator address, creator balance, owner address, owner balance dukansu kusan abu ɗaya ne. So gashi nan ma dai sun sa 0.00. So duk dai ba za mu tabbatar ba sai mun je can cikin mun duba. Shi kuma wannan liquidity pool holder count mutum ɗaya ne ke providing liquidities. Kun gane ai. For example like za ka iya zuwa kai providing liquidity akan token misali. Da kanka ma kai ma za ka iya zuwa ka zama liquidity provider ka je ka yi added liquidity. So wannan suna da ƙwara ɗaya wanda yake providing liquidity ga wannan token ɗin. Gashi nan number of liquidity holders. Mutum ɗaya ke riƙe da liquidity ɗin token ɗin gaba ɗaya. So kun ga zai iya kasancewa like akwai riski kenan ko tunda like zai iya tafiya da liquidity shi. Tunda liquidity kuɗi kenan fa like wannan abun ne 1.1 million kuɗin nan gabaki ɗaya 1.1 million dollars ɗin nan. So da zarar an ce ya tafi ya cire wannan kuɗin gabaki ɗaya wannan coin ɗin gabaki ɗayan shi ya tashi aiki. Ba zai saidu ba zai sayu ba shi kenan kuma. To sai kuma holder count. Gashi nan number of token holders. Gashi nan sun rubuta mutum 81. So wannan shi ma na gaya muku automatic yake generating. So ba za ka tabbatar da mutum 81 ba ne, za su iya yiwuwa sun fi haka. Sai ka je can cikin base scan kamar yadda na gaya muku kun duba sannan za ka tabbatar da cewa mutum 81 ne ko kuma sun fi haka. Sai kuma wannan and 12. Gashi nan sun rubuta mai yes. To in ka taɓa shi za ka sun sa whether the contract has a function to limit the maximum amount of transaction or the maximum token position for a single address. So wannan yana nufin like akwai wata kamar wata wallet address da aka wara guda ɗaya aka bata wani adadi na coin ɗin da aka ƙirƙira. Amma wannan za a yi shi ne already can cikin lokacin da ake ƙirƙirar token ɗin jikin contract jikin wannan smart contract ɗin. So wannan sai ka je can ciki in ka iya karanta contract address smart contract za ka je ka duba. Za mu je insha Allah za mu yi bayanin wannan shi ma nan gaba. Sai kuma wannan owner can change balance. In ka taɓa shi za ka sun sa whether the contract owner can change token holder balance. So like kamar kana riƙe da wani adadi na coin ko kuma shi wannan developer da ya ƙirƙiri coin zai iya canza adadin balance ɗin da yake da shi karan kanshi. Kenan a jikin smart contract zai iya canza adadin token ɗin da yake riƙe da shi. For example yana riƙe da token guda 1000 sai mai da shi ya zama guda 2000. Kun ga sun anan gurin sai suka sa no ba zai iya wannan ba. Amma dai wannan yana generating ne automatically. Kun gane? So ba lallai hakan ba ne ba. Sai kun je kun duba smart contract a can cikin base scan kun duba can kun karanta smart contract ɗin in kun iya. Sannan kuma sai nan gurin kuma can't sell all. That means like ba za ka iya sai da token ɗin da kake riƙe da shi ba gabaki ɗaya. Misali a ce ka sai na dala 10. So idan ka zo za ka saida so ba zai saidi duka ba. Ƙila sai dai a ce za ka iya saida na dala 7 ko dala 5 ko kuma abin da ya kama da haka.
sunan ma suka sa no. So lafiya lau kenan, suna nufin za ka iya saidawa duka. Whether the contract has the function to restrict token holders from selling their entire position. Shine. Sai kuma trading cooldown. Whether the contract has a trading cooldown mechanism that can limit the minimum time between two transactions. Yanzu a wannan shi ma duk can cikin smart contract ake tsara shi. Developer zai tsara cewa cikin smart contract ɗin shi wadda yake rubutawa da Solidity programming language, zai tsara cewa duk bayan wani ɗan transaction da aka yi ɗaya biyu haka, so trading ya ɗan tsaya haka, for example, kun gane, zai yi executing ne kai tsaye tunda programming language ne already an riga an tsara shi. Bayan ɗan yi wani ɗan trading like ɗaya biyu, so transaction zai tsaya na wannan lokacin, sai kuma adadin lokaci ya kama sannan transaction ɗin zai ci gaba. Kamar yadda kuke gani, whether the contract has a trading cooldown mechanism that can limit the minimum time between two transactions. So kun gani nan ma suka sa no, that means babu wannan ƙa'idai, amma dai ba za mu tabbatar ba sai mun je mun duba smart contract ɗin mun karanta ta, saboda na gaya muku dama already wannan yana generating ne da kanshi. Sai kuma wannan transfer possible, suka ce shi ma dai gashi nan no. Whether trading can be forced by the token contract. That means like in za ka tura token ɗinka daga wannan address ɗin zuwa wancan address ɗin, za ka iya ne ko ba za ka iya ba. Shi ne nan gurin suke magana. Shi ma gashi nan sun ce no. That means za ka iya tura token ɗinka daga wannan address ɗin zuwa wannan address ɗin, but you can't understand this sai ka je ka duba smart contract, saboda na gaya muku wannan yana generating ne automatically da a cikin smart contract wanda ake rubutawa. Sai kuma wannan mintable gashi nan. Whether this contract has a function to mint new tokens. That means like a cikin contract a cikin smart contract wadda ake developing da Solidity programming, a ciki ne ake tsara komi wani token. Kuna ji? A ciki ne za a tsara komi duk abin da zai faru a ciki. Like wannan mintable ɗin, ku kula sosai, ana samun problem. Like yanzu na ƙirƙiri coin wanda yake da adadin supply miliyan 1. So kuma sai na rubuta ma smart contract ɗina like after bayan kamar misali a ce kwana 10 haka, to automatically wannan smart contract ɗin ta ƙara ƙirƙirar coin ƙwara miliyan 2. Kun gane? Kun ga zai zama ƙwara nawa kenan? Zai zama ƙwara miliyan 3. To da wannan adadin kwana 10 ya cika, ita smart contract ɗin za ta executing, kawai abin zai faru ne. Kun gane ai? Abin zai faru ne kawai, sai dai ku ga supply ya ƙaru daga 1 million zuwa 3 million. So wannan shi irin wannan abubuwan ne za ku gani a cikin token, kawai ku ga adadin supply ya ƙaru. For example, na ƙirƙiri 1 million token, so kuma sai kawai kuka ga 2 million sun ƙaru. Kun ga akwai mint function kenan. Wannan shi ake ce ma mint function a cikin smart contract. Yawwa, sai proxy contract, suka ce whether this token use a proxy contract. Most proxy contracts are accompanied by modifiable implementation contract which may contain significant potential risks. So irin wannan like shi ma dai yawwa ban gama ba, wannan mintable ɗin gashi na anan sun sa no. So duk da haka ba za mu gane ba sai ka je can cikin smart base ka duba smart contract ɗin su ka karanta, sannan za ka gane cewa haka ne ko ba haka ba ne ba. Yawwa, sai wannan proxy contract ɗin mafi yawanci like idan smart contract tana ɗauke da wannan function ɗin a jikinta, so zai kasance like tana da matuƙan haɗari, like za a ce tana da token ɗin zai kasance akwai riski sosai a cikin in za ka investing a kan shi, in za ka investing a cikin shi. So shi ma gashi nan sun rubuta no. Sai kuma honeypot, mafi yawanci dai kowa ya san honeypot. Duk token ɗin da aka yi ƙirƙira a cikin wannan zai kasance bai da kyau
kila ma ka je saidawa ya ƙi saidawa. Gashi nan sun ce whether the token is honey food, a token that can't be sold due to malicious code on its smart contract. Akwai wasu code da ake ɓoyewa a ciki wanda shi ne sanadiyar ƙin saidawa ko kuma saidawa ma dai za a ce, tunda zai sau in ka saya kaga an san ma kuɗi, amma wajen saidawa kai ma kana so ka anshi kuɗi, so ba zai saidu ba. Kaga an taima da kuɗi an baka da lambobi kenan. So in token honey food ne, so in ka saye shi you can't sell it, ba za ka iya ansa kuɗinka daga baya ba kuma. Gashi nan sun rubuta no, it's not honey food. So ba dai za ka gane haka ba sai ka duba sosai. Sai kuma wannan open source ɗin sun ce yes, whether the contract for this token is open source. Contracts that are not open source may hide various unknown mechanism and can increase risks significantly. So wannan open source ɗin like idan ka kasa samun contract address a smart contract code ɗinta, kun gane ai, wanda za ka je ka karanta ka fahimci ya abubuwan ta suke na cikinta da sauransu. Kun gane ai, like a ce maku to zai kasance tana ɗauke da wasu haɗarori ita smart contract ɗin, tunda ba a bayyana maku ita ba. Zai kasance ƙila an ɓoye wasu abubuwa da yawa a cikinta wanda ku za su iya cutar da ku. Shi yasa aka ɓoye ta ba a bari kun ganta ba, balantana ku iya dubawa ku ga shin yaya ne ya cancanta ku yi investing a cikin wannan token ɗin ko kuma bai cancanta ku yi ba. So wannan smart contract ɗin za ka iya zuwa ka duba ta ka karanta ta. Gashi nan sun rubuta ma hiding owner. Suka ce whether the contract has hiding owners. So in wanda suka yi ƙirƙirar smart contract ɗin sun ɓoye kansu ne, like anonymous kenan. Daidai akwai token ɗin da za a ga sun ƙirƙiri coin amma kuma zai anonymous kuma coin ɗinsa ya surviving da yawa. Ana samun irin haka, amma dai kuma yana kasancewa red flag. Kun ƙirƙiri abu amma kuma kun ɓoye kanku da sauransu. Wannan yana zai kasance kamar red flag za a ce. Dai ga Bitcoin nan shi ma wanda ya ƙirƙire shi ya ɓoye kanshi, amma kuma hakan bai sa ya yi failing ba, ya yi succeed. So shi ne kawai, amma dai yana kasancewa red flag, especially irin token haka wanda ake dai saye haka randomly. Mutane su ji scammers su ta sayan abubuwa su. In kuma suka bayyana kansu kun ga like zai kasance an san su, kuma za ka iya zuwa ka duba ka ga ko su waye, me suke yi ko kuma me suka yi a da wanda suka yi success da sauransu dai haka. Sai kuma sell tax shi ma sun sa 0, shi kuma gashi na 0% suka rubuta. So sell tax will cause the actual value received when selling a token to be less than expected. Shi a nan gurin sell tax na means idan ka saida, for example ka saida token na $10, so ƙila idan akwai sell tax a jikin smart contract ɗin za su iya charge ka for example 2%. Kun gane ai, for example a ce 2% zai kama nawa kenan cikin $10, kama ce $2 kenan ko. So za su iya charge ka kamar $2, kaga sai dai ka ga $8 ta zo, kai kana can a ciki ka ga wannan $10 ce za ka saida, sai kuma ka ga $2, ai $8 ta shigo a cikin wallet ɗinka. To $2 ina ta maƙale, tana cikin wannan sell tax ɗin wadda aka rubuta a jikin smart contract. To kun gani, amma dai na gaya maku already wannan yana generating ne automatically. Buy tax nan ma wajen suka ce buy tax will cause the actual value received when buying a token to be less than expected. That means for example again da za ka sai coin na $10 again, so ka sa za ka sai na $10, sai ka ga na $8 ya hau. Da haka shi ma ila akwai sell tax, za su ce 2% ko wani abu dai kaza da sauransu dai haka. Shi ne sai whitelist nan sun ce yes. To gashi nan dai nan kun ga sun yi alamar mutsare, kun ga akwai problem kenan. The whitelist function is included in the contract. Whitelisting is mostly used to allow specific address to make early transaction
To nan gurin suna nufin kaman a ce an ware wasu addresses daban wanda za su yi transaction farkon ƙirƙiro coin ɗin. For example, mafi yawanci za ku ga daga sakin coin a kasuwa yana yin wani pumping sosai. To irin wannan pumping ɗin da yake, to farkon pumping ɗin ya kasance akwai wasu wanda su kuma za su samu daman siyarwa a wannan. Kamar suna amfani da aljanu haka ko bot ko wani abu dai haka. To irin wannan ne abin da za ku gani. Wannan blacklist ɗin nan suka ce the blacklist function is included in the contract. Duka wannan abubuwan ana rubuta su ne a cikin smart contract duka. If there is a blacklist, some addresses may not be able to trade this token. So nan in kamar blacklist kawai, kuma na menene blacklist ɗin? In ka sa lamba a blacklist wai ka kaga ba ta samu damar kiran ka ba. So nan ma suka ce in akwai address ɗin da suka sa a blacklist a cikin functions na smart contract ɗinsu, su wannan address ɗin ba ta samu damar trade ɗin wannan coin ɗin ba. Ownership renounce. Whether the contract creator has renounced ownership of this token and has no specific privilege to control it. So nan gurin suna nufin kaman a ce shi wanda ya ƙirƙiri smart contract ɗin kama a ce ya sadaukar da ita ko kuma wani abu haka. So idan ya sadaukar da ita ko kuma ya sallama ta, zai kasance bai da control, bai da wani iko a kanta. Wanda ya je ya canza wani abu cikin smart contract ɗin, ya canza wani code ɗin ko kuma wani rubutu haka da sauransu. So in yi haka, kun ga nan sun rubuta no, kun ga bai yi wannan, bai ƙyale ta ba kenan, zai iya zuwa ya canza wani abu a ciki. Inda yes ne, to duk da dai generating ne automatic, za a ce ba zai iya canza wani abu a cikinta ba. Tax modifiable. Yauwa shi kuma wannan tax modifiable ɗin kusan wannan ne, kusan waɗannan abubuwan ne guda biyu, buy and sell tax. Kawai shi ne yake bayani a kai shi. In aka rubuta a jikin smart contract, za a iya cajar ka, za ka saida ko za ka saya, za a caje ka wani abu. To shi ne kawai. To kun dai ji akan wannan go flow security. So but kar ku yi la'akari da wannan abubuwan. Mafi yawancinsu suna generating ne automatically. Saboda a cikin smart contract ake rubuta su, sau shi kuma wannan duka wannan bayanan suna samo su ne a jiki kawai. So za ka iya zuwa ka rubuta abu a jikin smart contract, wannan kuma ya zo ya ɗauko ya kawo. Kuma mafi yawanci za ka ga irin wannan ɗin masu ma suna succeeding. Wanda kuka ba su sami irin wannan, duk da suna da wannan issues ɗin, amma kuma su yi succeeding kamar dai wannan kun gani. Dan jiya na gan shi kamar ko million nema plus nawa ne, na manta dai, amma yau gashi a 9 million. So kun ji dai dangane da wannan abubuwan. To insha Allahu next time za mu shiga token sniper mu yi bayani akai, da kuma wannan sauran abubuwan. Dai kusan duka gabaki ɗaya ga bayanai can a can sama na su wannan ɗin. Kusan za ku ga duk iri ɗaya ne da quick intel ɗin nan da kuma go flow security ɗin nan. Insha Allahu za mu bayani akai. Na gode sosai, naku ne Suleiman Abubakar. Sai anjima ku.